Ina magana da kai. Lokacin da kake da shi na zauna da kai amma yanzu ba zan iya zama da kai ba. Baka gane me nake nufi ba ne? Na ce na gaji da zama da kai a cikin wannan talauci. Da na yi haƙurin zama da kai amma yanzu wallahi ba zan zauna da kai ba. Don haka zan tattara kayana in kwashe in bar gidan nan. Haya matata, tafiyar nan da zaki ta zahiri, zuciyata tuntuni ta ki daurewa, su ki zo mi zama da ke matata. Zo mu zauna mi sabawa matata, ai haka ne kowa da kaddarar shi guda matata. Na durkusa a gabanki da lallashi matata, komai za ya faru ba za na bar ki bar ni ba matata. Saboda bani da hali hakan yasa zaki bar ni matata, matsakaicin wuya hakan yasa ki kace in baki matata. Da gwargwado ina miki abin da nake da shi matata, yau rana guda wai kika ce in barki yau matata. Jini da hanta, miji da mata, duka kulawa ta so za na baki kin zama mata. Yau gashi zaki bar ni, zuciya take kaɗai ta yi wagata. Ko da mutuwa idan ta zo ba zan bari ta ɗauke ki ba. Aya inda masaya da ke nake fari, alkawari na yi dole in sanar miki. Sakon zuciyata ke ce kaɗai a bar ƙauna na bar miki. San ki zana alkinta sha zuciya jarina na faɗa miki. Ko ba a so ke nake so har abada ba zan bar ki ba. Inda masoya aya ke ce tulo guda zuciya.